wani in yayi sabon aure sai je ya sai maganin karfin maza. Wauta kake yi. Ai ba da wannan ake jadin jima'i ba. Kana jahili kawai kai hakuri da Allah. Ba zagi nake ba. Baka san yadda abubuwa suke ba shikenan sai ka zo kana yin abubuwa na wauta wanda za su cuci lafiyarka su shafi zuciyarka. Galibin maganin karfin maza yana taba zuciya. Ka je ka tambaya ko likitoci ne. Kuma duk wanda zai iya shan irin waɗannan magunguna na bature dan jima'i to in yi wasa wata ran zuciyarsa za ta buga. Saboda ba wannan hanyar ce ya kamata ka bi ba. Akwai hanyoyi na daban. Shi jima'in kansa kada ka mai da shi wai kullun sai ka yi jima'i. Tuwo ne sai ka ci kullum? Ba haka ba da ai. Ko shi tuwo ba a yadda kai ta ci ba sai ka ji yunwa. Ko ba gane ba? Nahnu qaumun la na'kul hatta nujua. Haka asar yake nuna wa na sahabbai. Mu mutane ne ba ma cin abinci sai mun ji yunwa. Yace idan muka ji yunwa kuma idza akalna lam nashba. Idan muka ci kuma saboda mun ji yunwa to ba ma cika ciki fal. Ba ma yin wannan sai dai mu ci yadda aka kayyade. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake kallon jima'i kullum. Ko dan adam ya san cewa shi azzakarin mutum kamar wani bororo ne. Ban san ko ka san bororo ba. Idan an yanka kaza akwai wani abu a nan wuyanta inda take tara tsabar dawa ko tsabar gero idan ta caccaka za ka ga ya cika ya yi bulbul. Me sunan wannan abu? Bororo. Wani kawai cin kaza yake bai san ma sunanta ba. Ko bororon kaza. To shi al'aurar namiji ai kaga idan ya tashi miƙewa ku yi haƙuri. Idan ya tashi miƙewa da can in bai miƙe ba sai gan shi ɗan ƙanƙani, amma ko me yasa idan ya miƙe yake girma? Ai bororon ne yake warwarewa. Robar ce kamar da aka sa take warwarewa. Ina ga gara in kyale ku dan wannan ilimin na musamman ne. Gara dai kawai zan rufe